gwari ina zan ci uwarka wallahi ba kai saba baba mu na ci uwa mu kai ba kai saba kai karami a wurin. Sunana Prince Kamal, zan rika ɗora sababbin videos masu ilmantarwa masu faɗakarwa. Don haka zan so idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel ɗin ka danna subscribe ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da ɗora wani sabon video za ka same shi kai tsaye. Ibu ya gari lafiya ya ji da ya yi lafiya kalau mun yi ta daga wurin mata mai anguwa to mata mai anguwa muna yi addu'a ne saboda ka sani sayasa da siyasa a kira mu yi magana za ba mu kule shi ne mu yi magana mu ce to da za ba mu alede a zaba jami'an shi ne na ce to na ga kana kuna tara jama'a ana yi magana siyasa siyasa ba shin na ce zan zo ka a din za ba ni wani kamasho menene kamasho na to in an baka kai me za ka yi tun da zata ba ni alade a da ba ni kamasho na ba sai mu ci kan siya kare ba ni dauki kudin ba ka sai kare kuma kwa siya rago to da rago da kare ɗaya ne dan uwa ka karen banza ya ci ubansa karen kuma rago banza ya ci ba shi rago daga yi magana ko kare nawa ne rago na kan ya zama dole wani abinci wani zama na wani akuya kafa nawa ne kafa hudu ce rago kafa nawa ne hudu ne kare ba sani ba duka waya halitta su Allah ne to ba duka nama ba zaka yi magana banza wurin aladan banza kana ragon banza zan ji tsoro za ji ragon shi da yana da kahoma an ya ba sha wahala ban mi mata ci ubanta ban mi ban mi mata ci kai ma kunu zaci ya ci wash sai magana ku ce ku ba sha jiya ayi magana ka ce burkutun banza kada kokon banza koko ba dawa na ba shi ma burkutu ba dawa na ba zai ka yi dabara kuna yi wayo na hada da ko sai saboda kara bugu mai ba mu sani ba Allah ya tsina ban mi Allah ya tsina ban mi Allah sai ne kunu zaci sai ka yi renu wayo da ni kai dan gwari ina zan ci uwarka wallahi ba ka yi saba baba mu na ci uwa mu kai ba ka yi saba ka yi karami a wurin Allah ya sani maka wow ina ji tsoro ba kar man fashi na buga dubu zan ci ban